IY boy alongside SP, you know. Ice exclusive. Abuja, Nigeria, ga Lagos, Nigeria, Kaduna, Nigeria, akwai kuɗi Nigeria. Yeah, gafara a titi rafin zai ma illa Nigeria gida ne kai kar ka zage ta dan nan aka haife ka in ka ji ana DJ sai DJ ayo bani sauti kai in ta yin qara'i Kaduna gidana ne dan nan aka haife ni wuya alarm force in na je yin performance ga yu gudu suke kamar sun ga zaki kai ni ne ai wa wuya a Nigeria dan aka haife ni gani ga SP muna ta waka kai ba ni APs kan doka musu rafa dan ne baban su ya ku tambaya AY zai ga ya muku domin shine godfather a Nigeria ni kadai na baiwa mai salati girma ni ne yaran yonka gani ga SP muke ta yin salati super skipping bana skipping I can play my life like idan fulani da shanayi ai kai ka san yawan kifi a rafi sai da damuna ai kai ka san bakar mace dole tana da yaudara yaro naga kana ta wani kallo la to kamar ka kusa mana ko dai kana jin tsoro ne ni ba abin da zan sa a maka domin yeah see the baby girl ta gani ta farola ta gana for 1000 a hannu sai ta ce da ni welcome to Nigeria sai na ce mata we are welcome sai ta ce da ni zo mu je mu huta sai na ce mata mogo enter house if you finish they go anyway sai ta rungume ni IY no people bangaye na ci yofa kwaliya ina ta bouncing na samu kudi na fuje London na samu kudi na fuje American IY arewa na zama kura see guys sun zo suna ta bina shegen yaro IY ka ji farin jini shegen yaro IY maya rapping yeah so Nigeria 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 You already know it is IY.